Assalamu alaikum warahmatullah, yan wa da fatan kuna lahiya. Alheri kai muku labaruruka namu na Niger da kasashe namu na AES, musamman ma daga kasar Mali, wanda wani shahararren 'yan ta'adda ya zo da mutanen shi ya aje bindiga ga sojawa ya ce ya sallama kanshi. To da farko kamar yadda muka saba labari namu na kasar mu Niger, mun gani mai martaba Premier Minister Ali Lamin Zen ya tafi kasar Rwanda inda zai halarci taro wanda za a yi shi a bisa kan harkan energy nuclear. Prime Minister na Niger bai ta yi Rwanda ba don ya tantamna da cewa Niger za ta yi bomb nuclear. Energy nuclear aka ce 'yan uwa mu bambanta bomb nuclear da energy nuclear. Energy nuclear abu ne da ake yin shi aiki da uranium kenan da harkar nuclear don samun wutar lantarki isassa da energy isassa, babu ruwan shi da alaka da wasu bumabumai na nuclear. Wannan shine taro da Prime Minister Ali Lamin Zen ya tafi wanda za a yi shi a Rwanda, kuma ya tafi da tawaga babba mai matukan muhimmanci. Sannan kuma kahin mu ƙara dawa a cikin Niger, sai mu yi magana ɗan ta'adda wanda ya aje bindigan shi a Mali. Wani ɗan ta'adda shahararre wanda ake kiran shi Ibrahim Bubakar ya aje bindigan shi da kusan mutum guda 11 na cikin gurufin shi. Mutumin nan da shi da gurufin shi shahararru ne a wajejen Gawo. Duka mun san da cewa Gawo wuri ne wanda 'yan ta'adda sun mamaye wurin da arzikin wurin, kuma nan ne ma har lokacin da suka nemi su amshe ta. To wannan shi Ubel King, Ubel ake kiran shi, lakabi da suke mishi, yayi bayani har ya hito ya ce yana kiran duka 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin Mali da ma duka Sahel da su aje bindigoginsu. In kuma suna tsoron, ya ce su zo su aje bindigansu, ko kuma sojawa za su kashe su, ya ce su daina tsoro. Su ga sunan da suka zo suka aje bindigoginsu, sojawa Mali sun karrama su kuma sun tabbatar musu da cewa za su kare su don kar su koma ta'addanci nan, ko kuma kar wani abu ya zo ya faru cikin rayuwarsu. Daga bakin shi Ubel kenan ya ce sun aje ta'addanci tunda sun gani waƙoƙin da kullum ake musu na cewa ai suna yin abu ne don jihadi, tunda wa'annan 'yan ta'adda ne na cikin group ta Islamic da ake kira. Ya ce wannan karece-karecen da kullum ake ce musu suna yin abu ne don jihadi, sun ƙara ganin da cewa wannan abun duka ƙarya ne, shi yasa suka aje bindigoginsu. Alhamdulillah, nasara ga sojawanmu na AES gaba ɗaya, ko Burkina ko Mali ko Niger, tana zuwa kamar yadda shugaban kwamiti na shawarar Mali ya faɗi mana shekaran jiya da ya halarci taron sayar namu na Niger. Ya ce kwanakin 'yan ta'adda ya kusa karewa. To da fatan kuma insha Allah haka ne, nan ba da jimawa ba zan buga ƙarshen ta'addanci a cikin duka regionkinmu na Sahel, ko 'yan ta'addan su gane da cewa abin da suke ba abun yi bane, su aje bindigoginsu ko kuma sojawa su tadda su, su kokona su. Fatanmu dai zaman lafiya ya zo a cikin ƙasarmu Niger da ƙasashe namu na Sahel insha Allah. Har yanzu a Mali da maganar AES, General Abdoulaye Mega, Premier Minister kin Mali, ya halarci taro da aka yi shi na bunƙasa arziki a ƙasar Espanya. A wannan taron har da halartar shi kan shi Bakari ya Sangare, ministan harkokin waje namu na Niger, da kuma babbar tawaga wanda Premier Minister kin Mali ya taida ita. Har a ciki akwai ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diouf. Premier Minister Mali ya yi magana da sunan AES. Abu ne mai mahimmanci yanzu shugabanninmu in sun hita, in ana yin babban taro, dole sai sun bayyana ma duniya menene tafiyan AES, menene sababin da ya za aka kafa AES, kuma menene hadafin AES. Abun da Abdoulaye Mega ya bayyana gaba ɗaya a cikin wannan taron na cewa shugabannin nan namu sun kama tafiya ne na ceton kasashenmu. Abu ne na cewa yanzu Afirka zata bunƙasa kanta, kuma zata yi amfani da arzikinta don bunƙasa ƙasashen Afirka. Ya tabbatar ma da duniya gaba ɗaya na cewa mu AES ban mu gaba da kowa, aiki muke da duka wanda yake so a zo a yi hulɗa cikin mutunci, a yi kasuwanci cikin mutunci. Ya ƙara kiran duka ƙasashe da suke zuba ma 'yan ta'adda kuɗi suna taimaka musu da su daina, na cewa yanzu Afirka mun waye, wannan yaudara ya kamata ta daina. Har ya ƙara bayanin na cewa don bunƙasa arzikin AES, ya yi bayanin bankin na AES wanda
zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Muna buƙatar haka na cewa tun da AES sabuwar ƙungiya ce ga tana tafiya, kenan sanin mu shine zai ƙara sawa wasu ƙasashe su fara zuwa muna mu'amala da su. Mun gani kuma ƙasashe da yawa da suke aiko jakadunsu kenan ambasadorinsu a cikin duka wa'annan ƙasashen, ko Burkina ko Mali ko Niger. Alhamdulillah kenan tafiyan AES tana tafiya, mu ci gaba da kama musu da addu'a da aiki insha Allah. Sai mu dawo kuma Niger da babban program da General Chani tun yana sabon zuwansu da suka zo na CNSP. General Chani ya bada umarnin a yi program da ake kiran shi Grand Irrigation, babban gandagi. Mun gani shugaban Fond de Solidarité, asusun bunƙasa ƙasa namu na Niger, Madam Jarmakwai, ta yi ziyara satin da ya wuce a Zandar da kuma Maradi. To mun ga wurare inda ta yi visite wanda na cewa masha Allah ga wurare nan masu girma, hectare ne ɗaruruwansu wanda ake gyarawa idan a ba manoma su yi aiki, su yi noma, a samu abinci a cikin ƙasa. Wannan program ne wanda ake yin shi yanzu a cikin duka faɗin jihohi na Niger. In kun ga abun shawa na cewa manoma da kansu su ne suke godiya, suna cewa alhamdulillah an kama musu, an taimaka musu don su yi noma. A da akwai abubuwan da ba su iya shifka su amma yanzu suna samu suna yi. To tiya ne yanzu a ce ga ƙasanmu nan muna yin abinci, sai mu dawo abun nan da har yanzu yana ma duka 'yan Niger zahi na cewa Niger kuma ta je ta amshi tallafin abinci. Minista na Commerce yana da kyau ku yi ƙoƙari ku yi revision kanku, ku gane da cewa amsar tallafi na abinci kaskanci ne ga ƙasa. Kwanakin bayan haka minista na harkokin waje shi ma ya amshi abinci lokacin cikin Ramadan daga ƙasar Algeria. Muke ƙara faɗi na cewa tallafi in dai na abinci ne, tallafi ne na kaskanci. Ƙasashe da yawa suna amsar tallafi, amma tallafi suke so na experience, musamman ma ilimi. Aka ce ka koya mini yadda zan kama kihi, ya da ka bani kihi. In ka bani kihi guda na ci, gobe zan dawo ma in ce da Allah ka ƙara mini. Amma in ka koya mini yadda zan yi in kama kihi, ni da kaina yanzu zan je in kama kifaye da yawa wanda za su ishe ni in ci har in sai da gobe kuma na koma na kama ma wani. To wannan shine tunanin mu daina amsa tallafi na abinci a cikin ƙasarmu. In wasu ƙasashe da muke hulɗa da su suke cewa za su iya kawo su tallafa mana, to mu nemi a yi exchange na experience, a ba da masaniya, ko kuma in suna iya kawo mana na'urori da mashin wanda zan mu yi aiki a bayan ƙasa su yi aiki na bunƙasa arziki, ko ma na menene, ko na noma ne, ko na ilimi, ko nawa. Da fatan ministorinmu za su kare wannan abu. Da fatan kuma duka abin da ake yi a cikin ƙasa Allah zai shirye mu duka, ya shirye zukatanmu, ya nuna mana hanya ta kirki ta bunƙasa ƙasa. Tun da ɗan Nijar yanzu dai kam ya gaji da discourse, ya gaji da ganin ministrori da manyan ma'aikata suna ɗaukan fotuna ana cewa za a yi. Ɗan Nijar aiki yanzu yake fatan ya gani da gaske ana yi. To Allah ya kama mana, kuma Allah ya sa ƙasar nan tamu ta bunƙasa, a yi tsaro, a bunƙasa arziki, a gyara ilimi, a gyara lafiya, a gyara ƙasa, a yi adalci a cikin ƙasa don ƙasarmu ta ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.